kawai ki ba ta kawai na ba ta ki so ci wallahi sai ki samu wallahi sha da nan ko sha da ko sha da ke ha wallahi sanan mu wallahi Allah ya kisa Allah ya kisa wallahi kisa ina magana kira ina ma sa kuma na jira ki kaga shi ana salamu alaikum wannan ban Allah ya ba mu wahala ba mu ga sallama wallahi ina ka sallama ai mu ba ma sallama ba ta kawo nan ina ka kai mana dukiyar mu ka zo ka mu bara mu marayi ne bai mai ban mu sun kwata dama sun mutu amma ka tashi ka bai mu wata zo kuna ci mana kuɗi wallahi shi na saka kowa shi kuma rashin mutunci wai gane shi kuma rashin mutunci baka san ba ne mai gidan ku ba abin da yake illa iyaka ya tare yan mata ya ci gaba da rawa musu kuɗi ya ba yan caca amma da uban ma ake zuwa da ake zuwa shi dan kauye ne bai da hankali bai wallahi kai ka ba shawari akalla cikin kuɗin nan ma ni uban ma ya boko tsara ba na ci kadan lokaci can kadan naira 10,000 ka ci dai kuɗin mu ne ka ci kuɗin mu ne wallahi wallahi na ganin wannan mutum da ka tuna wannan sabon dake uban waye mashi wa mashi cikin kudin da wallahi ba cikin kudin bane ina nan hule da ka bani ni ta kauta burke kai ina ka na wani tashi dan iskan banza kai dai la zo mu zo da kai to shi ma ai kudin ne ka abun da shi dai ma da kai ina ke ya ruga kada shi mu je Allah ina gama wai bugun da kare anya bai mutu kuwa kai ai ni da san da me ko bugun da kai wallahi baka da mutunci kai na rantsi da Allah baka da mutunci shi mutunci ni da nace aje a bige shi cewa ne ka daga shi ko ka aje shi amma na kame wani kwarkwata ta gefen na ga shi ko ban mai lalle mai kai da bugu amma kuma kace aje aje ko ban mai ni ya daga shi ko da yanda na rasa kai mi ta me har ta kame kai yanzu ne abin da ya kamata mu je mu duba gidan can mu gani ba Allah nan in ya heka ɗakin nan nan dama ka san asai da gonan bayan gari mu ɗaya ka san mu tafi mu alasa wannan nan wallahi sai na je bin wallahi mu je da tunda na ce ma aikan nan da aka yi na raya karkarar jihar Katsina ba a gani anan ba mu wallahi ba kuka ba wallahi mu je na rage da Allah ni ba zan bari abin da sai na ga ganau wallahi ba zan taɓa ce ba yawa ba hakika yawa kai Allah sai to mu je dan uwa mai dadi wallahi tallahi haka nake kai haka nake si mai hene ture ne aka yi maka yo ai ba he ka ce wai ba ture ne aka ba wallahi ture ne amma baka tunanin salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum kaga mu na bi kaga mu na ga ba kaga mu na bi tun je da na mahorkin shigo na ce to duk na zuwa shi mu har gidan nan bannan salama tashi bannan tashi bannan tashi